Sunana dai alhamdulillah Ibrahim ibn Salih, sunan babana Salih. An haife ni a Borno, a wani wuri ne inda Laraba da shuwal Arab na Borno suke sauka, ana ce masa Alfada, kusa da Dikwa. Aka haife ni ran 12 ga watan Mai shekara ta 1938. To farko dai alhamdulillah karatu kashi biyu ne, karatun ƙur'ani da karatun ilimi. Karatun ƙur'ani na fara karatu wurin babana, Allah ya rahamce shi. A ƙasarmu inda muka tashi, babana shine matattarin makaranta kuma shine malami wanda yana da salsala na karatu har zuwa wato malaman ƙur'ani na gabas na farko har zuwa su manyan sahaban annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa gare shi. Kuma da zai rasu ya yi wasicin ci gaba da karatu a wurin almajiransa, kuma na ci gaba da karatu a wurin almajiransa har na gama. Malaman da na yi karatu a gunsu daban-daban ne da yawa, amma daga baya ya zama karatu ne saboda a haɗu da malamai, a ƙara samun hanyoyin wato hanyoyin salsaloli da suke haɗa mutum da wato makaranta na farko. Wannan sun yi yawa, na takaita wasu a wani littafi da na rubuta na salsalolin ƙur'ani sun kai wajen mutum 100 na ƙasar mu. To bayan na gama karatun ƙur'ani na haddace, na bar Borno na zo Guru saboda in samu karatu a gun Sheikh Gibrima, amma wannan bayan na fara karatun ilimi. Na yi karatu a wurin Sheikh Abubakar Alwaziri a nan Borno, da Adam Waldal Mahrusa shi kuma a nan Borno, amma babban su shine Alqadi Abani. Wannan duka kafin Allah ya kaddara na sadu da malami na Sheikh Ahmad Abul Fatih. To daga nan na ci gaba da karatu, saduwa da Sheikh Tijani Usman, na ji daɗi da saduwa da shi. Zangon bare-bare, shi Sheikh Tijani Usman zangon bare-bare. Nan na daɗe a wurinsa, na halarci maulidi da sauransu. To sai kuma Sheikh Abubakar Atik, dama ina halartar darussan sana sufanci, ina sufaye na littattafan ɗarika. Daga nan na yi tunanin himma na duk ta koma wajen karatun hadisi. Na je Makka, da na je Makka Allah ya haɗa ni da malamai da yawa. Farko dai sun ce mini je wajen Alawi bin Abbas al-Maliki, to shine malami na farko a Makka wanda na yi karatun hadisi a gunsa, har ya yi min ijaza rubutacciya, wato kamar certificate kenan da suke ba mutum. Sannan kuma wato daga Muhammad al-Arabi Tubbani, shi na halarci darasin shi. A Sheikh Abubakar al-Kashnawi, wato wanda ya rubuta Badru Zaujaini da kuma Sanul Madarik. Na koma Masar, can ma na aboci malamai kamar Sheikh Muhammad al-Hafiz, shine babban malami na Masar, da Sheikh Mahmud al-Husari wajen karatun Qur'ani. Khalil Husari ai malami na ne sosai, ya yi min ijaza kuma ya bani duk littattafan da ya rubuta. To shi yana daga cikin manyan malamai na. To hadisi dai malamai na suna da yawa, ciki akwai Ahmad Nur Albarmi, Sheikh Muhammad Zakariya Al-Kandahalawi, wato mai Aujazul Masalik na Muwatta Malik din nan, da kuma Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu anhu. Na je Pakistan kuma na yi karatu a Ahmad Nur Albarmi. Hakanan kuma Sheikh Hassanin Makhluf, Muhammad Hassanin Makhluf, shi malami na ne, na yi riwaya a gunsa, shine mufti na Masar a lokacin. To ni dai ba zan iya ce ga na haddace kaza ba dai, amma su waɗanda sun yi karatu a gona ko waɗanda muna mu'amala a duk duniya sun san meye matsayina, watakila su ne za su ba da shaida. Amma ya kardi hadisai na waɗannan littattafai alhamdulillah in an ambace su na san su, kuma na haddace hadisi da yawa, matani da yawa. Wato inda abun ya zama yadda ya zama, to ba sai na nemi littafin duba ba,
abinda na haddace dai zai ishe ni in kafa hujja da shi. Allah dai ya taimake mu. Amin amin. Wato na ƙara fito da wannan kamar a cikin misali hadisan Bukhari da an bato kamu hadisi za a iya a gane. Muslim haka to waɗannan littattafan duk hanya ɗaya ne dukansu. Za a iya na Muslim za a gane, na Tirmizi za a gane, na Abu Dawud za a gane, na Tirmizi za a gane, na Nasa'i za a gane, na Ibn Majah za a iya a gane, na Musnad Ahmad za a iya a gane, wannan na Mustadrak za a iya a gane, na Hakim. To ana iya ganewa, kuma ba abinda ya fi sauƙin fahimta cikin ilimi kamar hadisi inda ka gane shi. To ni na boko ban yi ba, sai dai ta murasala, ta correspondence na yi Rapid Result College na London saboda in koyi Ingilishi. Shi ne dai abin da aka sani. To abinci kam ni a lokacin da na tashi ma abin da na fi so a cikin abinci duka dai abincin da ba shi da barkono. Inda abinci ba barkono ina son sa, kowane iri ma ina amfani da shi. Wallahi alheri, ina je an yi wa alheri ko an yi wa wani wanda na sani ko an yi wa kowa ma duk ina jin daɗi. An samu zaman lafiya kai a haɗu ina jin daɗi. Ba ni son fitina. Abin da yana tayar min da hankali lokacin da zan ga ana zaluntan wani ko ana cutarsa. Wannan shi abu ne wanda yake na damuna kwarai. Wanda ba za ka manta da shi ba haka, wani abu da farin ciki da ya faru da kai. Wato babban abubuwan da sun faru gare ni na jin daɗi dai duka abin da ya haɗu da karatuna. Lokacin da malamai na sun tabbatar min na fahimci abin da nake ƙoƙarin fahimtarsa na karatu, wallahi wannan abu har yanzu ba abin da nake jin daɗinsa kamar sa. Ina jin daɗi kuma ina alfahari da wannan. Sannan kuma daɗin shi in na yi karatu a gun wannan ya tabbatar min, in je gun wannan shi ma zai tabbatar. To wannan ya faranta mini rai. Har yanzu Allah dai bai haɗa ni da wanda zai ce min a karatun da ka yi ɗinan ɗanye ko kuma abun nan. Ko kuma wannan abun da ka yi baka san shi sosai ba wanda ya gane wannan. Wannan ina jin abu ne wanda yake mai farin ciki a gare ni, domin burina a rayuwana duka wato in san Qur'ani, in san hadisi, in san kuma hukuncin Allah shine fiqh. Wayannan abubuwa ko Allah ubangiji ya bani rabona a cikin su, ina jin daɗi. Ina jawo hankalin wato malami zai yi karatu, hankalin malamai don su haɗa kansu wajen karatunsu. Ba wai ka shahara kana zagin mutane ko kana da kaifin harshe shine ka yi nasara ba ka yi nasara ba. Domin wanda bai yi karatu ma zage-zage ba za su gajiyar da shi ba. Zai iya yi zagi ko bai yi karatu ba, amma kai malami ya kamata ka koyi hankali, ka koya mutane hankali, koyi ilimi ka koya mutane ilimi. Wannan ɗaya. A nan Najeriya siyasa kanta ba ta zama wani aiki don amfanin jama'a ba. Siyasa shine gyara, ba wani abu ba. Amma muddin siyasa ta zama wato hanyar farauta, kuma duk tunaninka ka tara kuɗi, ba ruwanka da mutane ko su mutu ko su halaka, amma kai kana samun kuɗi. Muddin wannan shine manufarka, to baka kyauta ma kanka ba, baka kyauta ma ƙasarka ba, kuma a gaban ubangiji maɗaukakin sarki gobe kai kana da laifi. Allah ya taimaka mana, ya gyara mana lamarin mu duka, ko kuma Allah ya saka muku da alheri.